Assalamu alaikum. So yadda za mu yi wannan tax ɗin shine da farko mutum zai zo nan ya taɓa nan wannan wurin connecting wallet ɗin nan. So idan mutum ya taɓa haka wajen Cosmos ɗin nan zai connecting Keplr wallet, nan kuma zai connecting Ethereum. So EVM wallet kenan, MetaMask. So fine. Sai step na gaba sai mutum ya zo wajen faucet ɗin nan. Wajen faucet ɗin nan zai requesting faucet ƙwara 10 a yana nan wurin. So bayan wannan sai mataki na gaba shine mutum zai je ɓangaren swap, sai ya zo nan sai ya taɓa kan wannan arrow ɗin nan mai kama da sim card ɗin nan. Idan ya taɓa shi haka zai ga coin ɗin nan da aka ba da shi a faucet price ɗin nan, sai ya yi swapping ɗinsa zuwa wayannan, zuwa Atom, zuwa USDC, USDT, so da sauransu. Idan mutum ya yi swapping nashi zai zo nan wajen liquidity pool, ga su nan ya zaɓi liquidity pool kamar guda biyu haka ya providing nasu. Bayan nan sai mutum ya zo wajen decreasing na liquidity pool. Bari mu zo ɓangaren liquidity pool. Mutum zai clicking akan liquidity pool ɗinsa. So za ku ga a ƙasa ga liquidity na da na yi providing. So sai in yi clicking kanta haka bayan na yi providing ɗin da kenan. Bayan na yi clicking ga wajen claim nan ga wajen sai in zo in taɓa decrease ɗin nan. Sai in yi decreasing na wani percentage haka, sai in danna decrease. Sai in yi approving na transaction ɗin. Daga nan zan iya zo in yi claiming na reward ɗin. Sai abu na gaba zan zo wajen point program ɗin nan sai in taɓa shi haka. Bari in yi refresh nashi. So kun ga taxes ɗin da ake buƙatar na yi su: claim, faucet, engage in swap, liquidity, decrease, liquidity. So na gama kenan. So mutum zai iya referring mutane ma da sauransu.